Na ce ku kamare shegam kowa ya saki ganye. Salamu alaikum. Maza. Ko shagari haka? Ina da sai Yaye kayi kuɗi ba, inda ka je Lagos ka manta da mu ba. me shayi a zo mai shayi. Na ce za mu jera sai dai cikin dabara sai an sanya lura za a je a dora. Na ce ko kai nisa ai babu kyau ga dara mazan gari da Sajina uku wala ko sisan kai na Allah gama. Me shayi ga kudin ka. Don kai dai. Ah, Sai dai kamar kudin mutum da na gani fa. to ni na samu shayin kowa ya biya kudin sa. Wallahi ba an ba kuɗi sa ba. Wallahi.